To assalamu alaikum masu kallon mu masu kallon mu masu kallon mu masu kallon mu duk cikin aiki ne ai masu kallon mu masu kallon mu ko ba haka ba yawwa gaisuwa da ta addinin musulunci assalamu alaikum to assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu masu sauraron mu mune muku barka da wannan lokaci da fatan kuma a yi sauraro lafiya yawwa mawaki to assalamu alaikum jama'a wanda kuke kallon mu gani ga masu gidana wato darakta Ahmad Safwan da kuma Oga Abubakar Kilina. Sunana Murtala M Fresh wanda aka fi sani daga garin Nasarawa State zuwa garin Kano zuwa shiga harkan industry, kuma ina fatan wayannan iyayen gidana su tallafa min da abin da na zo nema wannan gari. Allah ya tabbatar, Allah shi ne gaba, Allah ya dafa mana gaba ɗaya, tallafa mana gaba ɗaya. Yanzu ni ba zan fara da kaina ko kuma da kai zan fara ko fara da kanna. Ka fara dai da kanka. Ka fara da kanka. To ni dai a rayuwa a harkar fim babu abin da zamu ce wa ubangiji Allah kullu halin sai da Allah mun gode ma. Wannan gaskiya ne. Kalubale da aka riska wannan shi kuma matakin nasara ne. Wannan haka yake. Ko ba haka ba. Ana ma kan fuskantar sa. Gaskiya ne. Ita kuma harkar fim ala kullu halin ba mu fara don mu dina ba. Yanzu aka fara, yanzu aka sa dan ba. Akwai wani fim da muke shirya muku ƙayatacce, shiryayye, tsaftatacce wanda sunan fim ɗin nan haƙina. Cikin fim ɗin haƙina na fito da suna Jabir. A cikin fim ɗin a duniya ka ce Faruku, a cikin fim ɗin zaɓin kowa ku ce Garba, a cikin fim ɗin gidan hada-hada ku ce Bello, a cikin fim ɗin Shirgalle ku ce mu ɗan Alhaji mai tsokana. Kai. Ko ba haka ba? Haka ne. To yanzu farko dai ka in cika ku da magana Habu. Wani ƙalubale ka riska a harkar fim? To dama ita rayuwa da kake gani. Ai duk abin da baka fuskanci ƙalubale a cikinsa ba, wannan ma abu ka tsorace shi. Gaskiya. Yawwa. Ai ko meye ne in dai ka fuskanci kalubale to daraja annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yawwa tunda menene yanzu nasara ce ta kai tun muna shan wahala a baya, ana shan wuya, kai ne ka je aiki yau sai a hankali, gobe ka je aiki sai a hankali, kana kasan wasu wanda shi dai ma har yanzu din ma dai ba za mu ci ba mu da iyayen gida a industry ba, ko ba haka bane, ai akwai iyayen gida, amma yanzu alhamdulillah basira ta zo, ba wayen mu ba dabaran mu ba iyayen mu ba, Allah ne ya tsaga haka gashi nan wai mu ma kankin kanmu ya zo mun fara kirkiran abubuwan namu na kanmu, ko ba haka bane, tunda yanzu ka duba ka gani abu kamar wasa, kai DZ kana kallo dai ka fara gidan hada-hada kamar wasan yara haka aka dauki abu. To yawwa mu gusgo wannan mu ne kama can, yau mu kai kuka can wajen, yau mu je mun neman agaji can wajen, yau gashi nan kaga lamarin Allah. To haka kamar ni yanzu da nake wannan aiki, shi ma mai dogon zango wannan watan shargallan nan, to kaga dai abu dai kamar wasa ake yin sa, gashi nan dai kaga dai yanda abin yake, ana aiki to kuma ana kan yi, yawa ana ma kan yi, yanzu ma aka fara, ko ba haka bane, to kuma shi ma kaga ga wani yaro Shafi'u dan albarka, kaga shi ma abu kamar wasa, shi ma kaga dai haƙi na din nan alhamdulillah babu abin da zamu cewa sarki Allah sai dai godiya. Ubangiji kuma muna roƙonka Allah ka shiga lamarin mu. Masu kallo idan kuka ga wani abu fa da bai muku ba, dan Allah ku dinga yi mana comment ta channel din mu, kowane YouTube din mu, dan Allah ku dinga cewa wani an yi kuskure a nan, an yi kuskure a nan, mu kuma Allah ya yarda za mu yi kokari za mu gyara. A'a ba wai a zuba mana ido a sake mu ba, ko ba haka bane, yawwa, amma an ga abin da bai daidai ba a ce a'a, yawwa a kira mu masu karɓar gyara ne, alamun halin aka ci. To ai duk mutumin da baya karɓar gyara ma, ai gaba ɗaya ma bai ma cika mutum ba, ai bai san ma alƙiblarsa ba. To shi yanzu Habu wannan mawaƙi ne, yanzu kai ya fara rera wa haƙƙi na TV waka, shine masu kallo su tabbatar da yes mawaƙi ne, yawa shine magana. Haƙƙi na TV suke muke so ka waka, dan a cikin kashe muke yau kuma mawaƙi yau haka ne, kaje ka ba mu kunya, muna ana yau kuma duniya ce take kallon mu, kowa ya kasa, muna ji, kowa ya kasa idansa da kunnuwansa yana jin, saboda haka rerawa haƙƙi na TV waka. To shikenan.
Hakina TV, Hakina TV, maza da mata ku zo mu je mu kalli Hakina TV. Shirye-shirye ƙayatarwa, faɗakarwa duk suna yi, mata maza ku zo mu je Hakina TV. Ka mata yanzu ya ci na farko. Sauran kuma Kilina Hausa TV. Mu je. Yawwa, ita ma rera mata ta waka ta musamman. Mu je. Kilina Hausa TV, jihar Kano na maraba da kai. Na maraba da kai, shirye-shirye ƙayatarwa suke yi. Suna ɗauko su mai dogon zango, shargalle kenan a yau muke faɗa muku masoya. Gaskiya da to alhamdulillah. Yawwa, yanzu kuma ya ci gidan hada-hada TV. Saboda haka shi ma sai kai wannan. Tabbata saboda masu kallon. Saboda masu kallon. In kana da wani talla na waka ko na wani abu muna da mawaki. Yawwa, saboda kana zuwa dauke mu makaryata. Yawwa. Mu je. Gaskiya ne. Ga wuri ga waina. Yawwa. Gidan hada-hada, gidan hada-hada TV ne. Ku danna subscribe don samun shirye-shirye. Gaskiya ne. To yanzu to ni da kai fi zami. To bari in zo. To wannan ina ganin me yake an fara. Me aka fara? An sa shirin haƙina fim mai dogon zango. Karka ce mun fim din Shafi'u. Shi ma da dan gwarzo. Wannan haki na dai wanda ake tallansa a YouTube channel wata mai suna haki na. Kada sun fara sake shi. An saki kashi na 5 yanzu haka saura kashi na 6. Gaskiya kamata mu hanzarta mu je mu sayi data mu dauki wannan. Yana wannan tafi da gidanka ne baya rasa data. Ai gaskiya ni ba na rasa data. Gaskiya ne. Zai iya zama maka ko ba ko sisi. Kuma da data a waya. Kuma da data a waya. Gaskiya sai mun kalla to. Yanzu dama kai subscribe. Karfe 8 ake sakin sa na dare yau. Yau za mu kalli shahararren fim ɗin dan yau karfe nawa ake yin sa karfe 8. Yauwa mu jira 8 sai. Gidan hada-hada TV ma albishirinka. Je ina hawa YouTube channel. Kawai sai na ga wai an su dora episode 13. Wai sun tafi season 1 ka ji ikon kai. Wai yanzu aka fara. Ikon kai jama'a. Saura kai. Yawwa. Ina fim ɗin shargalle. Ina jin ka. Ana dab saura kiris a fara sakin sa. Ikon Allah, gaskiya ne wannan. Kaga yanda maza ake ta rawa. Ala kullu halin a cikin fim ɗin. Kubule kai kaga yanda ake gaji an yi taso. Ba zan ce ko ba sai dai ku tafi tashar Kilina su tafi ku danna su da mu kallon fim ɗin da suna shargalle. Saboda haka yanzu to me ya kamata a yi da masu kallo. Masu kallo albishin mu daga yawwa kuma harkar fim gaba ɗaya mu ga mawaƙin mu irin kake fim yawwa a ci gaba da kallon abubuwan mu a duk tashoshin da aka gani an yi ba daidai ba a yi mana comment kuma Allah da masu ɗaukar shawara gaskiya ne to ba muna ɗaukar shawarar mutane saboda jama'a su ne masoya su ne masoya in babu su to kuma dan su muke yi in babu su me zamu yi mu ai sai dai mu kalla yawwa haka ne kuma duk mai buƙatar mu dama akwai lambobin waya da muke dorawa idan kana so ka shiga hanya a buɗe take kare da doki mu namu ne mu ba ma kyaman mutum kuma ba ma yi wa mutum ƙarya mu karɓi kuɗin sa ko mu ce wai za mu sa shi a fim mu ba ma wannan harkar kuma ba ma karɓar kuɗin kowa ba ma karɓa yawwa ba ma karɓar kuɗin kowa mu maka ƙarya mu karɓi kuɗin ka mu ci wai da mu saka mu ki saka ba wannan magana yawwa a kula da mutane na bogi akwai masu ƙarya da sunayen mu su ce wai za su sa mutum a fim ka tura kuɗi ku haɗu da mutum a Facebook yawwa ku kula da irin waɗannan na bogi ne saboda abin da yasa menene mu an san mu kuma idan ka ƙaryata in dai ka zo jihar Kano ƙarya ne duk inda muke sai an nemo mu mu ba ma irin wannan mu karɓa kuɗinka mu ce wai mu maka daɗin baki za mu saka ko ba za mu saka ba ko waye mu duk wannan rayuwar ba ma yin ta saboda haka mu duk wanda ya ƙarya ma da sunan mu Allah sai ya saka mana mu ba ma cikin wannan tsarin ko ba haka bane kuma ba wai muna yin daɗin baki bane dan a so mu yawwa tunda mu Allah yana so san mu
mutum ko ya so mu ko kar ya so mu Duk ɗaya. wannan ya rage nasa mu ba abin da ya dame mu mun fito dai muna faɗar gaskiyar mu ne saboda haka kowa ya kaso kunne kuma ba wanda bai san mu ba kuma mutum ba shi da abin da za mu cuce shi baka da wannan arzikin baka tara shi ba baka yi shi ba yawa saboda haka ku kula Yawwa, da na goyi. da ƙarya mutum ya hauko kan Facebook ku dinga chatting ya ɗauki hoton mutum ya yi ƙarya da passport ɗin mutum da waye ya ce shine wane ka bi diddigi tukunna ka tabbatar da gaskiya yawwa saboda haka masoya muna muku fatan alkhairi da bibiyan mu da sauraron mu da ɓata lokaci da kuke kallon mu mun kuma gode Allah bai muku zumunci Allah saka da. DZ Media TV a hau a danna mata subscriber DZ Hausa TV a hau a danna mata subscriber da ƙararrawa haka zalika gidan hada-hada TV a hau shi ma a yi masa subscriber da ƙararrawa haka zalika matafiya TV ita ma a duba YouTube channel shi ma ku yi sacin za ku ga matafiya TV ita ma a hau a yi subscribe a yi ƙararrawar sanarwa haka Hakina TV haka kuma Kilina Hausa TV ita ma a hau a yi subscribe a danna ƙararrawar sanarwa domin shirye-shirye mu a kowane lokaci idan muka ɗora masoya muna muku fatan alheri mun gode Allah saka da alheri Bye bye. Ana tare. Sunana Abdallah bin Hassan wato Harisu daɗin kowa. Yaron Oga Abashi ko kuma in ce yaron Oga Buga ko kuma in ce almajirin malam na ta'ala. To yau dai muna gidan hada-hada. Wato ko sabon wani series ne da muke gabatar muku ma zan ce a YouTube channel. A tashar mu mai suna gidan hada-hada. Don haka gobe Asabar za mu saki episode 9 kashi na 9 kenan. Don haka kowa ya zo ya ga yadda ake hada-hada a gidan hada-hada. Don haka duk mai waya in dai kana da waya to mu haɗu da kai a YouTube channel a kuma tashar mu mai suna gidan hada-hada. Don haka masoya na gabaki ɗaya na duniya na gabas da arewa kudu da yamma da 'yan uwa da abokan arziki kowa da kowa ban ɗaukewa kowa ba. Mu kasance a tashar gidan hada-hada kallo kyauta ne ba tare da ka biya ba. Kawai kai dai in ka zo ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Yadda da zarar ko da sati ya zagayo wani abu ya ɗauke ma hankali za mu sanar da kai cewa mun ɗora sabon ci gaban shirinmu na gidan hada-hada. Suna gode.